aka rataye shi idan shi na kallon rana har ya mutu. Wa kana yastaghisu min al-atash, yana kishirwa, jama'a ku taimake ni, ku taimake ni. Falam yusqa, suka ki shayar da shi ruwa. Thumma salabuhu ala khashaba, suka je suka daddatsa shi jikin wani ice. Malam ya ce fala'anatullahi ala zalimin, Allah ya tsine wa azzalimai. Jama'a kun ji yadda aka yi wa ahlus sunna. Ina ku da ke haɗa kai da 'yan shi'a kuna cewa ai sabani da ke tsakaninmu da su ai sabanin furu'a ne, ai sabanin furu'a ne. Anta zindiqun aw jahilun, ko dai kai zindiki ne ka san ƙarya kake, ko kuma jahili ne. To in zindiki ne kai baka cancanta ka zama malamin ahlus sunna ba, in kuma jahili ne dan mai ahlus sunna za su shugabantar da kai a haɗari mafi girma ga ahlus sunna baka sani ba. Saboda haka ina kiran ƙungiyar izala ta tsaya ta yi check and balance game da ire-iren waɗannan malaman. In ba haka ba, al'ummar Najeriya yanzu lokaci ya kai sun gane gaskiyar da'awa ta ahlus sunna a ƙarƙashin izala. To idan akwai waɗannan gurɓatattun za su jawo wa musulmi bala'i, za su jawo wa musulmi bala'i ƙwarai da gaske. Jama'a kun ji wannan kenan. Asani ashara, barna ta 12 daga cikin barnarsu min jara'imi ubaidillah al-kathira, na daga cikin ta'adi mai yawa da wannan mutum ubaidullahi ya rinka yi. Anna khailahu dakhalatil masjid, wata ran kawai sai aka ji dawakan shi kawai a cikin masallacin gari. Faƙila li ashabiha, aka ce wa yaran shi fadawan shi da ke kan dokin, kaifa tadkhuluna al-masjid, ya za ku shigo cikin masallaci da dawakai? Faƙalu, sai suka ce inna arwathaha wa abwalaha tahira, ai fitsarinsu da kashinsu masu tsarki ne. Li'annaha khailul mahadi, saboda dawakan sarki ne, don haka fitsarinsu, kun ji fiƙihu, tun da dai dawakan sarki ne to fitsarinsu mai tsarki ne. Fa ankara alaihim qayyimul masjid, mai kula da masallacin sai ya ce bai yadda ba. Fa zahabu bihi ila al-mahdi faqatalahu, ana zuwa da shi wurin sarki mahdi kawai sai ya kashe shi. Yaqulu ibn al-Azari, al-imam ibn al-Azari yace wamtahana ubaidullahi wamtuhina ubaidullahi fi akhiri hayatihi bi illatin qabiha. To bari ku ji karshen arne, karshen wannan sarkin mai suna ubaidullah, sai Allah ya dora mai jaraba. Dudun fi akhiri makhrajihi ya'kulu ahsha'ihi, tsutsa ce take rarika duburar shi tana cin uwar hanjin shi. Falam yazal bihi hatta halaka, haka wannan tsutsa ta rinka raraka shi har sai da ya mutu. Shikenan ƙarshen zindiki ya ƙare, amma ƙarshen zindiƙanci bai ƙare ba. 'Ya'yan shi da jikokin shi da suka taso, su almu'izzu sai da suka ci gaba da wannan shegantakar har fiye da haka. Mun ɗan karanto kaɗan daga ciki, amma ga ta'aliƙin da Profesa Muhammadin Sallabi yayi, sai ya ce inna ajiyalal muslimin alladhina yaqra'una tarikh al-ubaidiyyin, lallai 'ya'yan musulmi waɗanda suka biyo baya, waɗanda ke karanta tarihin ubaidawa, la ya'lamuna illa ma kutiba lahum an at-tarikh siyasi li hadhihi ad-dawla, wallahi basu san komai ba sai tarihi na siyasa ga wannan gwamnatin kawai. Wannan magana da yake faɗi gaskiya ce. Ni an karantar da ni a ƙarƙashin syllabus ɗin Najeriya tun daga first degree har masters. Wallahi al'azim abin da suke, wallahi in baka yi hankali ba mako sai su sa maka ƙaunar waɗannan mutanen. Politically za su nuna maka, kamar yadda na kawo muku kyakkyawan misali. Politically za su nuna muku, kamar yadda na kawo muku kyakkyawan misalin gwamnatin Gawan. Duk inda ka samu dattijo ɗan shekara 60-70 zai baka labarin sun ji daɗi a gwamnatin Gawan. Amma how much damage, barna guda nawa aka yi wa addinin musulunci da musulmai, raya 'yan middle belt guda nawa aka yi, wanda sakamakon haka bayan da Murtala Allah ya mai rahama ya hangi wannan bala'in ya kifar da gwamnatin Gawan, sai waɗancan 'yan middle belt su Dimka da Bisalla suka tashi suka kashe Murtala. Ka zo mu baka kasadin babban kafiri Paul Gindiri, ka ji abin da ya faɗi da bakin shi.
Paul Gindiri, babban kafiri. To duk waɗannan abubuwan ku rinka auna su kamar yadda suke right from the international community, they are all over, they are all around our locality. Duk wannan tarihin yana nan kewaye da mu. Yanzu abin da suke so su maimaita muku kenan. Suna nan suna lallabin ku. Wa suke so su kawo muku, suna son su sake kawo muku dai dan middle belt in the name of Theophilus Danjuma. Yes. Let us break it for you. It is a bad news. Let us break it for you. Kuji abin da suke so kenan. An bashi sarauta a garinku. An bashi kaza, an bashi kaza, an bashi kaza. Mumahidat. Kwanan nan za su kawo muku shi ku talaka a jam'iyyar ku ta talaka. Za ce muku jam'iyyar talaka ce. Za ce muku da kafirin kudu gwamma na arewa. Dan middle belt. Dan uwansu gawa. Mu an kashe mana su Murtala, amma su gawan suna yawo ana cewa su ne statesman, dattawa, mutanen kirki, ko ina ana zuwa suna jawabi, amma mu an kashe mana namu dattawa. Faina Sardauna, faina Abubakar Tafawa Balewa, ina suke? An kashe muku su. An zo an kawo muku wasu an ce dattawa ne, they are the statesman. Ana karanta muku history from the political point of view. From the religious point of view, ku ba a karantar da ku, amma su ana karantar da su from the religious point of view. Shine yake cewa lallai 'ya'yan musulmi da ke karantawa ko ake karantar da su tarihin Ubaidawa, wallahi ba su san komai game da daular Ubaidawa ba sai bangaren siyasa. Zahaba fulanun wa khallafahu fulan. A ce bayan da wane ya mulki wane ya biyo bayan shi. Wa annaha daula tuhibbul ilma wa tanshuru. A ce musu gwamnati ce da ke son musulunci, tana son ilimi, tana yada ilimi. Amma fa kun ji yadda aka rinka kashe malamai. Allah ya ji kan malamin mu Shehu Umar. Shehu Umar babban malami daga Jami'ar Bayero. Wallahi wata ya samu wani malami yana karantar da mu ko kwace handar din ya yaga, ya zazzage shi, ya watsa mu. Duka da mu da malamin namu ya watsa mu, ya ce 'yan iska tarihin Yahuda za ku karantar da 'ya'yanmu. To da yake Shehu Umar haka yake yin abubuwan shi rough, mu ma lokacin ba sai ba mu fahimci, wato da ya bi abin technically, ko kun fahimta? Me yawa da mu yara ne sai mu fahimta. To amma ana cikin lacca ana ba mu wannan labarin, ashe kanzan kurege ake mana. Shi malami ne masani, Shehu Umar malami daga jami'a, an fi sanin shi a haka a arewa, babban malami daga Jami'ar Bayero. Yana zuwa da ya tsayin ya ji sai ya fusge handout din ya ga, sai a shirye ce ko na shege tashi ya watsa mu, ya kawaze ba ma san me ma'ana abin ba, ashe ya ga ana zuba mana guba ne. Su wane ne suka zauna suka rubuta waɗannan history din? Ku je ku saurari karatuttuka na da ne kasan na 1 zuwa kasan na 10 a karatun hikba da ne, ka je ka saurara. Sai da na kawo su Professor M.O.A. Abdul, su suka zo suka kawo wannan, the history of Nigeria, the history of Africa, duk kaza duk suka zo suka kawo wannan. Aka karantar da mutane from the political point of view. Aka nuna daular Fatimiyya, su Mahmud Akkad da su Taha Hussein duka. Wallahi lokacin waɗannan littafan aka yi ta mana reference, duk suna nan anan. Shi yasa muke faɗa muku, dan ran da ka ɗauka, kar ka ɗauka ka gan shi a library ɗin Albani littafin kirki ne. Wallahi sai ka yi karatu, ilimi ingantacce, ka iya ɗauka ka tace. Amma ba haka ba irin bomb ɗin da babu anan na sharri. Wallahi kuwa ku natsu da kyau. Shi yasa dole sai kun tsaya kun koya ya ake tacewa. Amma kawai ka ga abin a rubuce gashi nan, a babu rariya da za a tace sharri ne. Malam yake cewa wal maqsud, amma fa abin da ake nufi da wai wannan gwamnati ta Ubaidawa ta yada ilimi, nashru kutubil falasifa, sun yada littattafan falsafa, littattafai na philosophy. Walakin la ahada yadhkur ada alladhina tarjamu lil ulama batsh haula'i al awghad. Amma ba wanda zaka ga yana faɗin sharrin wannan gwamnati in ba malaman da suka yi tarihin waɗannan malaman da aka kashe ba. Bari in gaya maka wallahi ko idan ba littafan zahabi ma ka ɗauka ba daga cikin littattafan malamai ko, wallahi ba abin da za ka sani. Amma kaga idan ka je ka ɗauki littafin Mas'udi, Allah ya la'anci Mas'udi.
muruju zahab, wannan littafin zan dira kanshi a wata rana daga cikin ranaku, musamman in nazo zan ci gaba da karatun littafin hiqba. muruju zahab littafi ne mujalladi 4, saboda ya san sharrin da ya rubuta a muƙaddimar littafin, sai ya ce kuma yaya Allah ya isa da duk wanda ya editin littafin shi ko ya ikhtisari ko ya mishi wani gyara a kai. Na'am, kaya Allah ya isa Mas'udi, amma kuma za mu iya tsine maka albarka saboda gubar da ka zuba da ƙarirai. Iqdul Farid al-Aghani, wallahi hadhihi al-kutub hiya allati tusharu lana alaiha bil maraji hinama kunna tullaban fi jami'ati Nigeria. Wallahi muna ɗalibai a jami'o'in ƙasar nan, waɗannan littattafan murujuz zahab, iqdul farid, al-aghani, waɗannan littattafan ake ba mu reference a matsayin littattafan Islamic history. Duk littattafan zindiƙai ne. Malam yaya haka ne? To duk littattafan zindiƙai ne, makiya addinin musulunci. Na ga yana girgiza kai ne, shi fresh graduate ne, abin bai gama zubewa. Wani karatu why the leaves are not their head, yan primary 5 ba. Ya ce in ba malaman da suka yi tarihin waɗannan malaman da aka kashe ba inda za ka ji ana faɗin gaskiya abin da ya faru daga waɗannan azzalama, waɗannan azzalimai bil ulama min ahli sunna, waɗannan da suka cutar da malaman ahli sunna, ba inda za ka ji tarihinsu na gaskiya. Bal inna talabata alladhina yadrusuna tarikh al-islami yadhkuruna ma'ad ibn isma'il al-mulaqab bil mu'iz. Yace duk ɗaliban da ke karatu na tarihin musulunci, Islamic history, za ka ji suna magana akan ma'ad ɗan isma'il wanda ake ce mishi al-mu'iz. Me za ka ji? yadhkurunahu wa ka'annahu batalun min abtalit tarikh. Sai ka ji suna ambatan shi kai ka ce shi wani gwarzo ne daga cikin gwarazan tarihi, amma wallahi masharranci ne da ya kashe bayin Allah. Wa hadha kulluhu, to jama'a kun san me ya kawo haka? Yace duk wannan ta faru ne natijatan li ghiyab at-tafsir al-aqdi al-islami li tarikhina, saboda ba a kallon tarihin mu ana fassara mana shi da dube na addini da dube na aƙida wanda nake ta magana. Kuna ji jama'a? Ba a kallon tarihin a aƙidance. Idan babanka ya zo yana cewa ka ai gwamnati irin ta gawan kai mun ɗibi romo, ai kai ma wane ka tuna lokacin kyauta kuke cin kifin gwangwani da madara, ka dawo hutu nan ka zo mana da katan guda na kifin gwangwani. Ai wannan gwamnati ta gawan, to yanzu wannan an ce ɗan garinsu ne, an ce irinsu ɗaya. Baba wallahi sharri suka dasa, sharri suka dasa. Bakinsu ɗaya da waɗanda suka kashe Sardauna, bakinsu ɗaya da waɗanda suka kashe Murtala, bakinsu ɗaya da waɗanda suka kashe 'yar aduwa. Baban baka sani ba, wallahi ka sani. Shi yasa har yanzu kuke jiya yau. Ku kiyaye da kyau. Duk dattawan nan zaka je yana yaban waɗannan, amma bai sani ba. Siyasar kawai ya sani, amma manufar ta aƙida fa bai sani ba. Malam ya ce bal innal mu'arrikhin alladhina katabu lana tarikh, kai ba ma haka ba fa, malaman tarihin da suka rubuta mana tarihi ko ta'assaru bi madaris al-istishraq. Annan ne zamu dawo kan professor mu, tsohon vice chancellor na jami'ar Ahmadu Bello, Professor Mahadi. Na rubuce-rubuce da suka yi dangane da tarihi jama'a na duniya da na musulunci da na Afirka da na Najeriya, da ike babu addini, ba su san harka addinin musulunci ba ko kaɗan, sai ya zama sun tasirantu da aƙidoji irin na istishraƙiyya, shine aƙidoji irin na orientalism. Kawai hidima suka yi wa turawa, hidima suka yi wa maƙiyanmu, through their write up in documenting our history. Su Professor Mahadi abinda suka yi kenan yanzu kai da kake karatu a ABU ko BUK ko ina kana karatun history, you need to know what Islam is. Kana bukatar ka san musulunci, in ba haka ba abin zai zo ya tasiri karshe ya zama baka yi wa addinin ka hidima ba, ka yi wa makiyanka hidima ne.
au bil fikr ash-shi'i ko kuma kaga duk waɗanda suka yi rubuce-rubucen tarihin